Yeah, it's your body boss Rafa on this one. Hey, mana. Ha. Send up pada. D-boy da na fito, kananan rappers su je kasa, kalamai na kuma ba na kasa, na kashe bitin ta na kasa. Okay, kowa ya fito, kalamai zanyo da ambato, in mai so na kwa zai fito, result din ya ban sha'ai zai fito. Mata ku zo ku taka, har da maza ma ku zo ku taka, D-boy yana ta waka, din mai so na kwa za ya tafa. Mata ku zo ku taka, har da maza ma ku zo ku taka, D-boy yana ta waka, din mai so na kwa za ya tafa. Yeah, go gagwas ka me